Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu ta AA na Congo Production TV. Tasha da take kawo muku zafafan shirye-shirye masu faɗakantarwa, masu ilmantarwa. A yau ma ga mu da wani sharhin wata waƙa wadda Sadiq Saleh ya sa mata suna Mai Kishi Na. Mai sauraro, kafin mu shiga cikin wannan shirin, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryen mu a tashar mu ta AA na Congo Production TV. Sadiq Saleh ya yi wata waƙa wadda ya sa mata suna Mai Kishi Na. Wannan waƙar ya yi ta ne tare da shi da Fati Niger, kuma waƙa ce wadda idan ka saurare ta za ka tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari, sannan kuma yana ɗaya daga cikin matasa mawaƙa waɗanda tauraruwarsu take haskawa. Za a yi gwagwarmaya da shi a masana'antar Kannywood, domin idan ya saki waƙoƙinsa suna tashi a gari, sannan kuma waƙoƙinsa suna shiga zuciyar masoya. Idan ka saurari wannan waƙar ta Mai Kishi Na, ka san waƙa ce ta musamman, domin wannan waƙar duk inda ake ƙoƙarin a isar da saƙo na soyayya ta isar, sannan kuma waƙar ta yi tashi sosai. Waƙa ce wadda ya zamto ta masoya. Mai sauraro, zan so ka saurari waƙar nan idan baka saurara ba, ka ji yadda za ta nishaɗantar da kai. Sannan kuma mai sauraro, kada ka manta, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da shiya domin samun sababbin shirye-shiryenmu a tashar mu ta AA na Congo Production. Sunan wannan waƙar Mai Kishi Na, wadda Sadiq Saleh da shi da Fati Niger. Wannan waƙar sabuwa ce. Mun gode.